ya samu dama a kaina kullum. Salisu Jauro ya samu damar da kullum sai ya ci ni, a bai ci ni bai ci ni sau 3 sau 2 a rana. Wata rana makarantar islamiyya ma a ɗakinsa nake yin ta. Kullum ina wucewa ina tafiya makarantar islamiyya ta wata hanya, ashe ban sani ba kullum a koda yaushe idanunsa a kaina, ashe ta kofar gidansu nake wucewa ban sani ba. To da yake gidansu gidan bene ne kuma iya dakin ne ba a ɗora gini ba, to ta nan yake kallo na duk sanda zan je makaranta ko kuma duk sanda na zo wucewa. Wata rana ina hanya ta zuwa makaranta, na biyo ta wajen da yake kallo na ba tare da na sani din ba. Kawai sai na ji an watso min wani abu kamar ruwa ta sama, sai na ɗaga kaina sama, sai na ga mutum saman bene yana ɗago min hannu, sai na kalle shi na ci gaba da tafiyata. Ko juyewa ban ƙara yi ba, na wuce na ci gaba da tafiyata na tafi makaranta. Na ƙi tsayawa na yi tafiyata. Washe gari kuma da na zo wucewa sai na ƙara ji an watso min ruwan. Daga kai da zan yake da wuya, ashe ba ta sama ya watso min ba, ta ƙasa ne, kuma ba ruwa ne mai kyau ba, ruwan kwata ne. Dutse ya jefa a kwatar da take a kusa da ni, ta ɓata min uniform ɗina, ta ɓata min hijabi na. Allah ma ya sa ba ta ɓata min jakan makaranta na ba, domin akwai alƙur'ani mai girma a ciki. Ai kuwa a take ya taso da gudu cikin damuwa yana bani hakuri. A zuwan ba da saninsa ba ya watso min wannan ruwan kwata. Ashe duk shiri ne, dan iskan yana sane, so yake yi ya samu dama a kaina. Sai ya fara bani hakuri. Dan Allah na yi hakuri, mu shiga gidansu na wanki. Yana ta bani hakuri. Dan ma Allah ya sa da wuri nake zuwa makarantar, akwai sauran lokaci. Sai na bi shi muka shiga cikin gidan nasu. Ashe gidan babu kowa, duk shirinsa ne. Ya ɗebo min ruwa a buta, yake iya hijabi na ya ɓaci. Cire hijabin da na yi ke da wuya. Kamar yadda kuke gani, ina da manyan nonuwa. Kawai sai na ji ya rungume ni, ya rungumo ni a jikinsa da hannu biyu, ya riƙo nonuwa na. A'a, ya riƙo nonuwan nan kuma ya fara mulmula mun su. Wayyo Allah na, a take sai sha'awata ta tashi. Sha'awata ta yi mummunan tashi. Saboda ni kaina ko wanka nake yi, a hankali nake wanke nonuwa na, saboda a tsaye suke, babu namijin da ya taɓa min su, wai da sha'awa ko da niyan wai da sha'awa ko da wasa. Amma a karan banza Salisu Jauro dan iska mara mutunci ya cuce ni. A lokacin yana shafa min nonuwa, sai na ji na kwanta a jikinsa kamar ya yi min asiri, na kasa cewa komai. A daidai wannan lokacin ne muka yi cikin ɗaki, ya cire min riga da wando. Tun ina ganin abin wani iri, har na fara jin daɗi. Habawa, kawai sai ya zaro atuwar burarsa, sai na ga ya shafa wani mai a jikin buran nan tashi mai santsi. A take ya gwale min kafafuwana, ya buɗe min kafafuwana, ya gwale su haka. Sai ji ne ya fara zira min burarsa a cikin indina, wani sululululululu a hankali. Wayyo Allah, ai ban san lokacin da na rungume shi ba, da ƙarfi na fara wani irin ihu, wani irin daɗi na ji da ban taɓa jin sa ba a duniya. In taɓa ce muku ranar da islamiyyar da ban je ba kenan,